wannan ɗan labarin nawa labari ne da ya kasance da gaske, sai dai akwai ɗan gyara da aka yi. Haka zalika ba mu yi wannan labari don cin zarafin wani ko wata ba, mun yi shi ne domin nishaɗantarwa da kuma faɗakar da masoya, wanda kuma aka yi labarin nan akan shi wato mai nasara. Da taimakon shi aka har haɗa wannan labarin ɗin har aka yi abin da ke faruwa a ciki. Haka zalika kuma duk abin da ya zo a wani irin yanayi to masu sauraro sai ku yi mana afuwa idan ya ɓata ran wasu daga cikinku. Ba mu yi haka domin ɓacin rai a gare ku ko cutarwa ba. Ina mai roƙon Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya bani nasara a cikin wannan karatu na littafin mai nasara, in kammala shi lafiya. Mai nasara littafi na ɗaya. Nasara ka tashi mana, ka tashi a wannan baccin safin da kake yin, ba shi da wani amfani. Please, we are late. Karfe 10 yanzu fa. Wai baka jin tausayin patient ɗinka ne? Wasu fa a asibitin nan suka kwana, wasu tun karfe 6 suke zuwa domin ganin likita, amma mu da muke likitocin har yanzu ba mu tafi asibiti ba. Akwai masu buƙatar taimakon gaggawa, akwai masu buƙata, akwai masu. Dan Allah ka tashi, ka ji suwita ka tashi. Tsaki Abdul Sabur ya ja kafin ya tashi. Haba dan Allah, ni yau fa ba zan je asibiti ba sai gobe. Haba Nasara, yau satin ka 2 da dawowa, amma sam ka ki ka mai da hankalinka kan aikinka. Shikenan, damuwarka ce, kai ne za ka ci gaba da zama a Najeriya, kuma wallahi ba zan yi wa Abba ƙarya ba. Zan faɗa masa ba ka zuwa aiki. Kai ba kamfani ba, kai ba asibiti ba. Tsaki na Nasara ya sake yi. Kafin ya miƙe ya shige toilet yana aikawa Abdul saƙon harara. Ya kai awa ɗaya a banɗaki wai yana wanka kafin ya fito, inda ya zo ya fara shafe-shafe. Abdul ya ɗauko masa kayan da zai saka, ya haɗa masa ti mai girki ya kawo, ti ɗin da mai girki ya kawo. Yana shiryawa yana hararan Abdul Sabur, haka ya sha ti ɗin nan ya ƙi kallon ko abincin. Suka fita, direba ya ja su sai asibiti. Nasara sai cika da batsewa yake. Lokacin da suka isa asibiti ya ƙi duba patient ko da ɗaya ne. A haka ya ci gaba da zaman shi a ofis har yamma suka dawo gida. Tun motan bata gama tsayuwa ba ma ya bude kofar ya fita, sai sauri yake kamar wadda zai tashi sama. Abdul Sabur ya girgiza kai yana mamakin hali kalan na Nasara, wato Nuruddin sunan shi kenan. Ya sauko ya bi bayansa. A kwance ya same shi akan kujeran falon nan, ko necktie ɗinsa bai cire ba bare kuma takalmi. Haka ya zauna ya fara tashinsa domin har ya fara bacci. Allah sarki, ka tashi ka watsa ruwa mana, ya za ka yi bacci? Baka ganin magariba ya kusa ne? A fusace miƙe. Haba Abdul, ya za ka zo ka takura mini ne? Wai ni kam na hana ka tafiya ka je ka yi sallan nan ne, ko dole sai da ni za ka je ne? Ka zo ka dame ni. Baka hana ni ba, amma kai menene na kwanciya tun da ka san lokacin sallah yayi? Ba zan je masallacin ba ne, shi yasa ka ga na kwanta ba tare da wani abu ba. Ba tare da Abdul ya sake ce masa komai ba, ya wuce ya bar shi yana rike da baki. Nuruddin Ibrahim kenan, ɗa ne ga Alhaji Ibrahim Mangu. Sunan mahaifiyarsa Hajiya Amina Bukar. Sun kasance mutanen Maiduguri ne, 'yan asalin mutanen Maiduguri ne. Bare-bari ne su, wato Kanuri, cikin ƙabilar Moro, daga yankin Mangunu, babban magana. Amma mahaifiyarsa ta fito ne daga ƙabilar Shuwa Arab, yankin Gamburun Ngala, cikin wani babban gari ne da yake Wulgo, can cikin yankin Kamaru. Lallai kan yau za a yi ta a cikin littafin mai nasara, domin waɗannan sunayen ban san mata yadda zan kira su daidai ba. Don haka ina Kanurai da Shuwa Arab daga yankin jihar Yobe, da Maturu, Gashuwa, Fataskum, ina inda ma na sani da yadda ma ban sani ba, zuwa Maiduguri. Wannan littafi na mai nasara naku ne, ku yadda za ku yi da shi. Haka zalika sadaukarwan shi ya kasance ne ga mutan Gashuwa baki ɗaya. Kyautarwa kuma ya kasance ga Marwa Ibrahim, 'yar mutan Gashuwa. Idan na ce Marwa, ina nufin Marwa Ibrahim, wato Lady, 'yar mutan Gashuwa, cikin jihar Yobe, a cikin garin Gashuwa. Don haka
daga jihar Yobe har zuwa Maiduguri. Wannan littafi na Mai Nasara naku ne. Farko kuma saumin taɓi, ci gaba da labarin namu. Alhaji Ibrahim da Hajja Amina sun haɗu a makarantar Head Technology cikin Maiduguri. Bayan wani lokaci ne da suka gama karatunsu suka daidaita aka yi musu aure. Hajiya Amina ta fara aiki a Maiduguri General Hospital, amma Alhaji Ibrahim sai dai shige harkan kasuwanci kai tsaye, ma'ana yana bin mahaifinsa zuwa kamfaninsa ne. Bayan shekara 4 da aurensu, Allah ya yi wa mahaifin Alhaji Ibrahim rasuwa, inda Ibrahim ya kasance ɗa ɗaya tilo a wajen babansa, shi kaɗai ne a wajen uban, don haka ya ci gaba da aiwatar da harkokin business yadda ya kamata. Arziki ya ci gaba da bunƙasa, amma Allah bai ba wa matarsa haihuwa ba har sai da ta shekara 8 da aurensu, inda ta samu ciki. A ranar Alhaji Ibrahim ya tabbatar da hakan. A ranar da ya tabbatar da hakan din, ya dakatar da tafiye-tafiyen da yake, ita ma ta ajiye aikinta, suka ci gaba da kula da cikin da ke jikinta. Bayan watanni 9 ta haifi ya mace santaleliyar kyakkyawa. An yi murna, an yi shagali. Yarinya an sa mata suna Zuhura. Hajiya Amina bata sake haihuwa ba sai da Zuhura ta shekara 8 a duniya, sannan ta samu ciki na biyu. Alhaji Ibrahim addu'arsa Allah ya bashi 'ya'ya masu tausayi da haƙuri. Bayan wata 9 Hajiya Amina ta fara naƙuda, wadda sai da ta kwana 2 tana naƙuda, haihuwa shiru ba labari. Haka yasa Alhaji Ibrahim ya shiga damuwa matuƙa, hankalinsa ya tashi. Cikin gaggawa ya yi bukin na jirgi, suka tafi Turkiya tare da likitoci, inda suka isa aka yi emergency da ita, aka yi mata operation. Ta haifi 'ya'yanta maza tagwaye dukansu maza. Saboda wahalar da ta sha ne ma ya sa ta samu matsala a mahaifarta, wanda ya sa ta cire rai da ƙara samun haihuwa. Kwana 5 da faruwar hakan, ɗaya daga cikin yaran ya koma. Iyayen nan sun yi baƙin cikin faruwar hakan ɗin. Wannan labarin ɗin ba kaɗan ba na wannan lamari, amma babu yadda za su yi da ikon Allah. Haka Allah ya basu, wanda ya bar musu suka karɓe shi. Cikin ikon Allah, sati ya zagayo, yaro ya ci suna Nuruddin, amma mominsa na kiransa da Mai Nasara. Mai Nasara ya fara wayo ne cikin ikon Allah da ƙoshin lafiya. Yaron ya tashi ga wayo ga ƙoshin lafiya, ya fara tafiya. Lokacin da ya cika shekara 2, momi ta dawo Najeriya ganin gida, saboda a time din Zuhura tana shekara 10. Shekaranta 10 tana gayyato a wata makaranta ta Turkiya. Tare aka zo da ita Najeriya saboda ta samu hutu a school ita ma. Amma abin mamaki, Nasara ya ƙi yadda, kullum kuka yake, abinda ba halinsa ba kenan, kuma lafiyarsa kalau. Da daddare momi ta yi sati 2 ta koma Turkiya da yaranta. Nasara ya fara girma, kyansa sai ƙara ƙaruwa yake yi. Duk da Zuhura tana ya mace, amma ya fi ta kyau nesa ba kusa ba. Inda ya taso, yaro mai hazaƙa da ilimi, san ba shi da kirki ga faɗa, ga zuciya, saurin fishi, rigima, shagwaba, uwa uba ƙin talaka da tsanar talaka. Gatan da ya masa yawa ne yasa ba shi da kirki, ba shi da wani abu, ba shi da aiki a rayuwar shi, sai dai kashe kuɗi, kwata-kwata bai san wani abu ba. Duk abin da Nasara yake yi, babu mai kwabarsa tsakanin momi da dadinsa. Suna matuƙar ji da shi. Gashi akwai shakuwa mai tsanani tsakanin shi da 'yar uwar tashi Zuhura. Baya son ɓacin ranta, baya son tsallake maganarta, kuma yana iya ƙoƙari wajen ɓoye abin da yake yi mara kyau saboda kar ta gani. Saɓanin su momi da ko sun gani ma baya shakkar su, kullum ganinsa suke yi a matsayin ƙaramin yaro. Wannan dalili ne yasa ya ci gaba da abubuwansa marasa kyau. A kwana a tashi babu wuya a wurin Allah. Zuhura tana level 200 a Turkiya, inda take karantar likitanci ita ɗin ma, sai dai ita ta kasance tana da matuƙar son mutane, ba ta ƙyamar talaka kamar ɗan uwanta. Tana son 'yan uwanta, shi yasa a koyaushe ma take da marmarin zuwa Najeriya. Saɓanin Nasara, wadda ya tsani kowa a Najeriya, ya tsani ƙasar, baya son su. A cewarsa, talakawa ne 'yan ƙasar duka. Ni ɗan Hamza na ce, tabɗi, to kai ɗin ɗan ina ne? Ku ji min Nasarar nan fa. Burin Zuhura kullum ta gama karatunta ta koma Najeriya. Dadi ya buɗe musu asibitin kansu, ita da Nasara, tunda shi ma likitan zai yi in dai da rai da lafiya. A haka ta kammala karatunta. Lokacin Nasara ya gama secondary school ɗinsa, suna dawowa gida Najeriya saboda bikin Zuhura da za a yi da mijinta mai suna Abdul Sabur. Shi kuma asalinsa ɗan ƙasar Ghana ne. Mahaifansa sun rasu tun yana ƙaramin yaro. Ya tashi cikin maraici da ƙuncin rayuwa saboda asali iyayen nan nasa talakawa ne dama. Zuhura sun haɗu da Abdul Sabur ne a lokacin da ta je Ghana
practical ɗinta daga Turkiya inda suka haɗu, shi ma yana practical a wurin, kasancewarsa namiji mai haƙuri da addini da sanin darajar ɗan adam musamman mata. Alakar su ya kullu ne tun ran da ta sauka a garin, ya kasance shine makoci a gare ta saboda gidajen da aka basu suna kusa da na juna. Ya kasance kullum sai ya gaishe ta idan zai fita ko ya zaga gari ya taho mata da wani abu, duk da ya fuskanci daga gidan arziki ta fito. A haka suka zauna na tsawon lokaci. Sabo mai tsanani da girma ya shiga tsakanin su, ba su rabuwa, suna tare da juna. In sun rabu to suna tare a waya. A haka suka gama aikin su suka koma Turkiya. Ta ba wa dadin ta labari. Dadi ya ce ya zo ya gan shi har Ghana. Tare suka zo. Tana ganin yanayi da halayyar Abdul Sabur ya sa ya rike shi a matsayin ɗansa, saboda ya jarraba shi ta hanyoyi da dama, ya gani bai hayance shi ba, don haka ne ya amince mishi. Daga bisani soyayya ya kullu tsakanin Zuhura da Abdul Sabur. Maganan aure ya taso yanzu haka. Mommy, Daddy, Abdul Sabur, Zuhura da kuma ɗan rigima mai nasara suka tattaro suka zo Najeriya ba da sarran nasara ba, domin shi gani yake kamar prison aka kai shi na tsawon wata ɗaya da za su yi, domin cewa ba dan auren sistansa ba ne babu abin da zai kawo shi Najeriya. Tunda suka iso rikici yake yi, rikicin yau daban na gobe daban, kowa a familin ya san halinsa, sai dai kawai ya kasance mai farin jini ne saboda Allah ya masa baiwar kyau da ilimi. Ya kasance ba da kowa yake magana ba, ko da kuwa Momi ne ranar da ya ƙi kula ta to ta san akwai rigima, shi yasa ma za ta yi ta lallaba shi, yana ta zuba mata shugaba. Shirye-shiryen bikin Zuhura dai ya kan kama, inda ya kammala a kai biki lafiya tare da duk abubuwa na biki da za a yi. Ba laifi, naira ta yi kuka. A ranar 'yan mata sun sha wulakanci a wurin Nasara saboda da dama sun je da batun soyayyarsu yaƙi. To wannan kenan. A daddafe Nasara ya yi kwanakin da zai yi koma Turkiya. Zuhura da angonta kuma wato Abdul Sabur suka tattara suka wuce Indiya saboda hutu tare da ganin doctor, saboda Zuhura na da ciwon asma. A daddafe Nasara ya ci gaba da karatu da harkokinsa har su Momi suka koma Turkiya. A kwana a tashi babu ya a wurin Allah, Nasara da yau ya kammala digiri ɗinsa a ɓangaren matsalar da ta shafi zuciya, amma da ƙyar ya kammala saboda ya ki mai da hankalinsa. Ba shi da aikin da ya wuce bacci da shan wuski. Sai dai kuma duk iskancinsa baya zuwa club sam saboda shi baya son hayaniya, baya son taba, baya shan taba, baya neman mata. Wannan hali na Nasara yana damun iyayensa, sai dai yana matukar jin kunyar sisinansa Zuhura. Dadi ne ya bude masa private hospital a Maiduguri saboda Zuhura. Abdul Sabur da Nasara duk abin da suka karanta kenan. Da farko dai ya zata yaran nasa za su yi handling na asibitin din ne, amma abin ya gagara saboda Zuhura za ta zauna a Indiya ne tsawon wata ɗaya saboda rashin lafiyanta. Nasara kuma samsam ya ki mai da hankali akan aikin din. A kullum Abdul Sabur fama yake yi da shi, amma rikici kan sai dai abin da ya karu. To wannan farko kenan a cikin littafin mai nasara, littafi na 1. Daga wannan lokaci da dadi ya fuskanci Nasara ba zai zama serious yadda yake so ba, sai ya kira Abdul Sabur ya umarce shi ya koma Najeriya shi da Nasara su je su yi aiki na wata 6. A ranar da Nasara ya ji wannan labari, hankalinsa ya kai kololuwa wajen tashi kamar zai haɗiye zuciya ya mutu. Ya ƙi cin abinci, ya ƙi yin wanka, har da kuka. Dadi ya ƙi amincewa akan lallai kam sai dai ya bi buƙatarsa ya je, sai ya canza Nasara. Wasu daga cikin halayyarsa sai ya canza masa shi, ko da kaɗan ne, tunda dai ya san dole zai mai da hankali ya aiki, ko don ya koma Turkiya, tunda ba shi da abokin gaba kamar Najeriya da 'yan cikinta. Wannan dalili ya sa ya hakan ne. Momi ta yi iya ƙoƙarin ta wajen ganin ta fahimtar da Nasara, amma ya ƙi ji. Asali ya ƙi rarrashi ma. Duk hankalin Momi a tashe ki, shi ko dadi ya kau da idonsa ne da halin autan nan nasa da yake ciki. Asali har in kasa bacci, amma shi Nasara dama damuwa baya hana shi bacci, tuni yayi nisa a duniyar mafarkin Najeriya. Nasara ko tun daga wannan ranar ya mai da dadi abokin gabansa, ko good morning din ma baya yi masa, bare kuma wani gaisuwa. Shi kuma dadi ya biya damu gaba ɗaya, ya shiga takura, sai dai kuwa a haka dole ya jure ya kyale shi saboda yana so Nasara ya san ya girma, yana so ya san rayuwa ya take. A zaune suke a dining table yayin da Momi da dadi suna jiran Abdul da Nasara su zo su yi breakfast. Da kira Abdul ya fito da Nasara a ɗaki, fuskarsa fa yau inda ya zo ya zauna
duk wanda ya gan shi ya san yana cikin damuwa. Good morning kaɗai ya ce, ya zauna ba tare da ya kalli ko ɗaya daga cikin iyayen nasa ba. Ya jawo ti ya fara sha. Kowa zancen yana cin abincinsa banda shi da ya zuba uban tagumi. Su ma iyayen shi suka zuba wa ido. Bai daɗe ba ya tashi ya nufi barin wajen. Dadi ne ya kira shi cikin sanyin murya, amma bai kula shi ba, ya ci gaba da tafiya. Momi ta kira sunansa ita ma. Ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Inda sabo sun saba, dama ba kullum yake amsa kira ba idan aka kira shi, bare kuma yanzu da suka tsokano shi ma. A hankali Momi ta ce, ka zo ka zauna mu yi magana, ka yi haƙuri, ka je autana? Tun zai baka ci komai ba. Kafin ma ta ƙarisa ya ci gaba da tafiya, ya bar musu falo, ya shige ɗakinsa, ya rufe kofa. Murmushi numfashi Momi ta sauke, ta kalli dadi, ta kalli Abdul, ta ce, akwai matsala fa. Anya Abdul za ka iya da nasara kuwa? Sai da ya kurɓi ti ɗin da yake hannunsa sannan ya ajiye, ce, zan iya Momi. Ai wadda ba za ka iya da shi ba shine wadda baka san halinsa ba. Zan yi ƙoƙarin komai insha Allahu, zan dage, nasara zai canza. Ku ci gaba da mana addu'a kawai. Shikenan, cewar Momi. Dadi ya ce, sai fa kayi haƙuri Abdul. Nasara yana da matsala, yana da zuciya wadda ni kan ban san daga inda ya samo ta ba. Ga zafin rai ba kaɗan ba. Momi ta yi dariya ta ce, Allah ne kaɗai ya bashi, dan ka san dai ni ma ba ni da zuciya ko? Abdul ya ce, ba matsala dadi, insha Allahu za mu yi. Momi ta ce, to yaushe ne tafiyar naku ne kam? Tafiyar din. Abdul ya ce, jibi. To Allah ya kai mu, tare da miƙewa. Bari na je na lallaɓa shi. Ta ɗauki filet da filanti na kwai ta nufi wurin ɗin. A kwance ta same shi ya cusa kanshi cikin filo, kayan hannunta ta ajiye, sannan ta zauna daidai kansa, ta ɗauki filo, idonsa a rufe yake, amma ta san ba bacci yake ba. A hankali ta fara shafa kansa da idonsa da yake rufe, sannan ta ce, haba mai son, me yasa zaka sa damuwa a ranka ne? Kana son jini na ya hau ne, ko so kake zuciyata ta samu matsala ne? A hankali buɗe idonsa da sauri. Momi ta ce, subhanallah Habibi, me haka? Ta faɗi haka a rikice, yayin da ta yi tozali da idanun mai nasara, wadda ya canza kala ya zuwa ja, maimakon farin idanunsa mai kyalli ya yi wani kala. Hawaye mai zafi ne ya zubo a fuskarsa. Da sauri ta zauna ta rungume shi, tana shafa bayansa alamar rarrashi tsawon lokaci kafin ya fara sauƙin numfashi. Ta ɗago kan shi, ta ba shi ruwa ya sha, inda ta fara lallaɓa shi da ƙyar, tana ba shi abinci yana ci. Ta ci gaba da ba shi baki har bacci ya ɗauke shi. Bayan ta rufe shi da bargo ne ta fito. Lokacin da ta zo bata samu su dadi a falo ba, ita ma ta wuce nata ɗakin kawai. To wannan takaitacce kenan. A gefe guda na labarin namu, kullum Mominar rarrashin Nasara take, amma ya ƙi hakura. Daga bisani ita ma ya fara jin haushinta, tunda ta ƙi hana tafiyarsa. A cewarsa ba ta son shi ne. Ranar da za su taho Najeriya, Nasara kamar zai mutu, bai kula kowa ba. Suka zo iyafar, jirgin su ya tashi, su Momi suka koma gida suna misin ɗin ɗansu. A gefe guda kuma yana ta jin haushin su. Kafin su sauka a Najeriya, Abdul Sabur ya sha masifa, amma ya ƙi kula Nasara, bari ya tanka masa. Suna zaune, wata ma'aikaciyar cikin jirgi ta kawo musu lemo. Abdul Sabur ya ɗauki nashi, ta miƙa wa Nasara tire ɗin nan ya ɗauki lemun yana ɗauka ya watsa mata a fuska, ya ajiye kofin nan fa ya hau zurfa bala'i. Da ƙyar aka shawo kansa. Ita kuma Abdul ya bata haƙuri. A haka suka sauko a Najeriya. Wannan kenan. To wannan shine takaitaccen labarin mai nasara. Farko yanzu za mu fara. Kun ji asali tashin tun farko. Momi, komai yana tafiya daidai. Ki dai ci gaba da yi mana addu'a ne kawai. Insha Allahu za a samu nasara. Babu komai Momi. Ai na saba da halayyarsa. Je mata da muka je asibiti. Okay, yaushe za ta zo intisar din? Allah ya kai mu. Okay, in zai ji mom. An je wayar ta yi tare da miƙewa tsaye. Abdul Sabur ya dubi Nasara. Momi tana gaishe ka, ta ce ta yi misin ɗinka, da fatan kai ma kana misin ɗinta. I'm not. Shi ne amsar da ya bashi a takaice, inda ya ci gaba da buga game ɗinsa na Temple Run. Ok, cewar Abdul kenan, inda ya ci gaba da cewa, zan je ɓangaren su Momi, zan sa a gyara shi yau. Intisar za ta dawo daga garinsu, za ta fara karatu a Unimen nan Maiduguri. Ba na son surutu. Da ƙarfi ya faɗi haka tare da juyowa ya kalli Abdul Sabur. Haba uncle Abdul, ka tsaya kana ta damuna da surutu. Gashi na faɗa ma wannan ramin ɗin, me damuwa na shi? Me ruwa na da wata intisar? Idan duka gidan za ta zo ta cika, me damuwa na? Ya hanyar ɗaki ya bar Abdul a tsaye yana kallon shi.
A gefe guda kuwa bayan ya shige ɗaki ya rufe kofa da ƙarfe, Abdul ya fita zuwa ɗaki ya tafi domin aikin gabansa. Karfe 5 na yamma Intisar ta shigo, tana sauka a harabar gidan ta nufi cikin gidan. Kasancewar ta san gidan sosai, wannan dalili yasa bata tsaya a waje ba, bare kuma sai an waye ma'aikatan gidan sun santa, saboda duk lokacin da mom ta zo gida to ita ma a ranar ita ma take zuwa, har sai ranar da momi za ta koma ita ma za ta koma garinsu. Har ma suka gane ta, zama kawai take. Akwai wani ƙaramin rumfa nan kuwa ta nufe su da fara'a, tana zuwa ta yi sallama. Cikin sakin fuska Abdul ya amsa yana cewa, shi ne kika ki ce mini kun kusa ko mu zo mu tarbe ki, ko don kar ki ba mu tsaraba? Dariya ta yi, tana ta ja kunnenta, ita ma ta zauna ta ce, tsaraba ai dole ne yanzu nan ma kuwa da kaina zan kawo muku. Daga nan suka gaisa, ta dawo da kallonta ga Nasara da ya mai da hankali ga catin abinsa. Ya Nasara, sannu. Abinda ta ce da shi kenan, sai da ta sake maimaitawa ya ce lale yawwa. Shi ma dai kallonta kawai, ko kallonta bai ba, ta ci gaba da cewa ya Nasara, wai baka yi murna da zuwa ta bane? Tsawon da ya daka mata ne sa ta yi shiru ba tare da ta karisa bai zaro ido. Kin zo kin dame ni da surutu, ni sa'an ki ne da zaki tsaya kina min surutun banza da wofi? Ba na so. Ina ruwanki da ni? To bara ki jinga miki, nan gidan ubana ne ba gidan ubanki ba, don haka ki tsaya matsayinki. In ba haka ba yau din nan zaki koma inda kika fito. Wawuya kawai. Saki ya ja. Matsalar talaka kenan wallahi, mutanen ƙauye da damuwa. Dakata ya Nasara. Kai, ba dan na sauka a gidanku ne zaka zo ka ci mutunci na ba fa. Kai tunanin zaka ci mutunci na in kyale ka, to baka isa ba. Gidan banza yanzu na zo kuma zaman bai mini ba, zan iya komawa zama kuma daren dam a gidan nan. Kana wani maganan banza wai gidan ubanka ne? To an ce ba gidan ubankan ba ne? Gargaɗin da zan yi maka, daga yau kar ka kuskura ka ƙara min tsawa ko wani maganan banza. Ai ƙauye kai ma asalinka kenan. Sannan akwai ɗan ƙauye ma irinka ne, ba gidaje sama da kai, wawa. Maharin da mai Nasara ya sauke mata ne ya kawo mata. Abdul Sabur ya yi sauri, wadda ya zuba masu ido tun da suka fara, ya yi saurin tare shi tare da cewar haba. Ta ya za a yi kamare ta? Ƙanwarka ce fa. Ya isa uncle. Ya faɗi haka a tsawace. Wannan yarinyar ne har za ta yi min maganan banza? To sai kin raina kanki, sai kin yi regret akan maganar da kika faɗa mini. Kofa ya wuce tamkar wani wadda zai tashi sama. Zauna Intisar. Abinda uncle din ya ce da ita kenan, saboda ita ma ta gama tsorata da lamarin Nasara. Daga zuwanta sai ka ce ba yar uwarsa ba. A hankali ta zauna ta yi shiru tana numfashi. Intisar, na'am ya Abdul. Ta amsa mishi a hankali, sai kuma ta bashi dariya ce, tun yanzu kenan? Gwara ma ki damara da lamarin Nasara. Labarinsa kawai kike ji da ko? To amma a halin yanzu gashi za ku zauna ko? To wallahi rigiman Nasara ya wuce tunaninki. Murmushi Intisar ta yi ta ce, na sani ya Abdul, ban yi tunanin haka abin yake ba. Na yi tunani sai an taba shi yake faɗa ai. Dariya uncle ya ce, ai yanzu ma taba shi kika yi baki sani ba, kuma wani abin da baki sani ba ne wallahi ba zai kyale ki ba. Maganan nan da kika ga ya faɗa sai ya yi shi, sai ya san me zai yi miki, ya kuntata miki. Da sauri ta dago ta kalli uncle din, kai kadai ya kada mata. To ki mai da hankali da shi, Nasara ba shi da sauki. Murmushi Intisar ta yi ta ce, lallai ko ba zan taɓa nuna masa ɓacin raina ba, kuma na yi alkawari ba zan shiga harkansa ba ne ma, bare ya kai mu ga matakin faɗa. Nan uncle ya ba wa Intisar labarin komai. Ta jinjina kai ta ce, zan taimaka ma uncle. Da sauri ya katse ta ce, ba za ki iya ba. Zan iya uncle, kai dai ka bani dama. Murmushi ya ce, shi kenan, ma ji magani. Tashi mu je na raka ki cikin ɗakin ki. Haka suka wuce suna hira. Intisar ce a gaba don ita ce ta fara shiga falon. Uncle ya mara mata baya. Step ɗaya ta yi, kawai ta ji ta tafi gaba ɗaya za ta kifa. Da sauri ya riko ta faɗo jikinsa ta baya. Yanayin da take tafiya da fidda numfashi ne tsabar fargaba, irin ta rufe yake. Lokacin da ta saddakar kawai yau da kumburarren goshi za ta kwana. Kwafaye ya ce, Allah ya taimake ki, wallahi da haƙoranki sun zube yau. Da sauri ta bude idonta ta sauke akan Nasara, wadda ya watso mata harara. Ya wuce ya bar ta rike da hannun uncle. A hankali uncle ya juyo da ita ce, kin gani, ba dan tare ki da nayi ba ko, ba dan tare muke ba, da kin ji ciwo. Gashi ba a kai ko ina ba. Ina gaya miki ya sa miki kafa zaki faɗi. Allah ya tsare gaba.
ido Intisar idonta ne ciko da kwalla saboda zuciyarta ya tsinke sosai, bata iya ce mishi komai ba. Ta sunkuya ta ɗauki jakanta da wayarta da ya faɗi. Ai kuwa ta yi sa'a, wayarta ta fashe raga-raga gilashin ɗin. Hawaye ya zubo mata inda suka cika idonta. Uncle ya gani, mu gani ya karɓi wayar. Ƙaramin tsaki ya ce, ki je ki huta, ba ni wayar ɗin. Karɓa ya bi hanyar da Nasara ya bi, ya tafi faɗin su, ita ma ta wuce nata. A hankali ya buɗe kofar ya shiga da sallama. A kwance ya samu Nasara yana danne-danne a wayarsa. Tsayawa ya yana kallon sa. Da ya ga ba shi da niyyar magana, ce, Nasara, sallaman ma ba za ka amsa ba kenan. Nan ma shiru ya shi kenan. Ka dubi abin da kai wa Intisar. Yanzu ya dace haka? A nan ne ya magana, ce, mene Intisar. Da mamaki Uncle ya kalli Nasara, wadda har yanzu hankalinsa na kan wayarsa. Barin zancen ya saboda ya lura yau yana jin rashin mutunci. Tashi mu tafi sallah. Abin da ya ce mishi kenan. Miƙewa ya ba tare da ya gardama ko magana bai shige toilet. Uncle ya bi shi da kallo. Alwala ya fito falo ya tarar da shi, suka wuce masallaci tare. To wannan kenan. A gefe guda kuwa Intisar na shiga ɗaki ta faɗa gado ta sauke numfashi saboda har yanzu fargaba bai bar ta ba. A hankali ta shige toilet ta wanka ta yi alwala. Ta zo ta yi sallah tana addu'o'i kamar yadda ta saba, har isha'i ta yi sallar ta na dai komai nata. Bayan ta gama ne ta shafa, ta yi makeup ɗinta, ta feshe jiki da turare. Wani riga da wando na Pakistan ta ɗauko mara nauyi, ta sa kalar maroon color, ta fito falo domin neman abin da za ta ci. Tana fitowa mai girkin da aka kawo mata ta gabatar mata da abincin da ta kawo mata. Ta zauna gagara cin abincin ta yi saboda tsoron da ya kama ta. Ganin girman falon shiru babu kowa, haka yasa ta kira mai girkin ɗin. Suka zauna har ta gama cin abincin, tukunna ta koma ɗaki inda ta kunna TV saboda zaman shirun da ta yi. Ba gashi ba ta da waya yanzu. Nasarar suna fitowa daga masallaci sallar isha. Uncle ya ce, to zan je shopping, za ka raka ni ne? Ya shiru ya ce, to mu je. A hankali yake shuki suka nufi wani haɗaɗɗen mall inda suka faka mota. Shiga suka yi. Uncle ya fara shopping na kayayyaki kala-kala da kayan makeup da turaruka masu yawa. Ya oda na drinks, ya wuce wajen wayoyi. Nasara ya san nufin Uncle, don haka sai ya taɓe baki a ran shi, ya ja tsaki. Bayan sun gama ne aka zuba kaya a boot, suka kama hanyar gida. Da sallama suka shigo falon inda Nasara ya bangaren su, shi kuma ya zauna a falo yana kwala wa Intisar gida. Ta fito da sauri ta gaida shi, sai ga kayan amfani nan. Ya miko mata wata leda ya ce, ga waya, ki saka caji, duk abin da kike so akwai a store, idan babu ki min waya ko bana gida. To Uncle na gode. Intisar ta amsa, sannan ya ce, baki tambayi mutumin naki ba. Murmushi ta ce, yana ina ne? Dariya Uncle ya ce, yanzu ya wuce ɗaki. Haka suka ci gaba da hiransu har lokacin da ya mata sallama. Karfe 10:30 ya wuce faɗin nasu. Lokacin da ya je, Nasara har ya yi bacci, ya rufe musu kofa ya tafi nashi, ya rufe mishi kofa ya tafi nashi ɗaki. Intisar ma ta shiga ta haɗa sabuwar wayarta, ta saka caji, ta shirya sauran kayanta a gaban miro, ta sa sleeping dress ta kwanta ita ma, inda nema na tattara na wani ce musu asuba ta gari. Washe gari da safe Intisar ta tashi da misalin 8 ta yi wanka, ta shirya, ta sa a tamfanta riga da siket. Ta yi kyau matuka, kasancewar ta mace ce mai diri, akwai hips da na shanu kamar za su yi magana. Intisar baka ce, amma fatar ta yana da matukar kyau da sheƙi da haske. Ta kasance tana da manyan idanu da dogon hanci, tana da ƙaramin lips, very cute. Tana da dimple ɗinta wanda suka ƙara wa fuskar ta kyau. Gashin idanunta masu tsayi ne, tana da yawan gashin gida. Intisar ya ce a wajen kanwar momi wanda ta rasu bayan haihuwar Intisar da shekara 4. Ta tashi a wajen kakar ta wacce ta haifi su momi. Sannan mahaifinta shi ma cousin brother ne ga dadin Nasara. Kenan dai ita yar gida ce gaba da baya ta kowane bangare. Falo ta zo ta yi breakfast, ta zauna ta fara kallon fim tana jiran Uncle Abdul ya fito domin yau ba za ta je school ba. Don yau take so ta je school ta yi registration. Misalin tare ya fito cikin shirin tafiya office, ya zo ya zauna a kujeran da ke facing ɗin Intisar, inda ita kina ta jira na ko? Murmushi kawai ta yi, bata ce komai ba. Ya ɗora da cewa, to shikenan mu je na sa direba ya kai ki, ne ma zan je asibiti ne, zan yi aiki domin na yi late. Amsa ta yi da to. Ba a ɗauki lokaci ba ta ɗau mayafinta suka wuce, ta kashe TV suka jera suka fita. Ya samu direba ya masa bayani, ya ce ya taya ta su yi komai saboda halin 'yan makaranta. Ga ta ba ta taɓa shiga school ɗin ba. Direba ya amsa da to, yanda suka juya gurin Intisar. Ya ce, wayanki a buɗe ko? Ta ce, zan miki transfer na kuɗi a akawun ki idan na je ofis. Da sauri ta ce, akwai kuɗi a akawun na ai, abba na ya sa min kuɗi yadda zai ishe ni da yawa ma. Murmushi kawai ya ɗora da cewa, to idan da wata matsala ki mini waya, shikenan.
ta amsa da to, ta yi masa godiya har zai wuce ta ce uncle. Ya jiyo sai kuma ta yi shiru, ce menene? Ta ce dama na ganka kai. Sai kuma ta yi shiru, murmushi ya kalli kofar falon ya ce ya yanki ko? Murmushin ita ma ta ce yana bacci. Bacci kuma? Ta tambaya ba zai je asibitin bane shi ko kamfani zai je? Ba zai je ko ina ba. Ya ba ta amsa a takaice ce sai kin dawo. Duka ne ma ina ga dai na zo ƙarshe. Daga nan suka yi sallama, ya ja mota kofar falo ta zuba wa ido, ko mai ta tuna sai kuma oho. Tsawon minti guda ita ma ta wuce, suka kama hanya da direba, inda ne ma na tattara nawa ina wani ce ƙarshen littafi mai nasara na ɗaya kenan. Mu zai zuwa littafi na 2 tare suke. Wai ya zaman mai nasara da intisar zai kasance ne? To ga dai Abdul, yaushe matan shi za ta dawo? Amsar yana nan a littafi na gaba. Ku kasance da ni kawai.